Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyo cewa yanda za ka yi control ɗin wayarka da idonka. To wani zai tambaya ce ya za ka yi control ɗin wayarka da idonka? To wannan ce hanya mafi sauƙi. Misali ko da a ce wayar tana nesa da kai ne za ka yi control ɗinta da idonka ko ba ka so ka taɓa ta da hannunka. To wannan ce hanya mafi sauƙi yadda za ka yi control ɗin wayarka da idonka. Da Allah kafin mu fara wannan darasin ina roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha da Allah ka daure ka danna subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora bidiyo YouTube za su sanar da ku. To na farko dai in za ka wannan aiki sai ka shiga cikin application ɗinka na Play Store haka. Idan ka shigo cikin Play Store ɗinka ga wani waje nan wajen searching sai ka danna shi sai ka rubuta Eva facial mouse. In ka danna nan gashi nan ma za ka ga ya fito. Idan ya fito haka gashi nan sai ka yi install ɗin shi akan wayarka. Idan ka yi install ɗin shi sai ka yi open. Ni dama tun da yake ni na riga na install ɗin shi ba sai na ƙara install ɗin shi ba. Sai ka yi ƙasa nan gurin za ka ga mutum 22,000 ne suka review ɗin application ɗin. Ɗan shekara 3 zuwa sama shi zai iya downloading ɗin shi. Sannan kuma sama da mutum miliyan 1 sun yi downloading ɗin application ɗin. Sai ka danna open a nan gurin. Idan ka danna open zai kawo ka haka. Wannan shine privacy and policy ɗinsu, terms and use ɗinsu. In ka ga dama za ka iya karantawa, in ka ga dama kuma kawai ka danna OK nan gurin. Sai ka danna nan continue, sai ka ba shi permission, sai ka danna nan open accessibility setting ɗin nan. Sai ka zo ga wani waje inda ka sa Eva facial mouse sai ka danna, sai ka ba shi permission a nan gurin. To da ka ba shi permission ɗin nan gurin zai kawo da kun buɗe shi haka zai kawo ku nan gurin. To abin da ku sai ku danna nan skip this wizard a nan gurin. Kun ga yanzu kamar yadda kuke gani yanzu ba da mouse ɗina nake amfani ba, ina amfani da idona ne ko kuma in ce fuskata da ita nake amfani domin ne control ɗin wani application ɗin. To misali idan kana so ka shiga wani application ne, misali ina so na shiga wani application ɗin kawai direct zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka to wannan ita ce hanya mafi sauƙi yanda za ka bi ka yi control ɗin wayarka da fuskarka. To wannan shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa sannan kuma da like bidiyon mu. Mun gode.